Labarin duniya da farko ga muhimman kanunsu. Ana ci gaba da cece-kuce biyo bayan sace 'yan mata 315 a wata makaranta a jihar Kebbi. Gwamnatin Najeriya ta janye dukkanin jami'an tsaron da ke ba wa wasu manya daga cikin 'yan ƙasar nan tsaro. Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci a kawo ƙarshen hare-haren da ake kaiwa wasu yankuna a cikin Najeriya. Shugaban ɗariƙar Katolika ta duniya ya buƙaci 'yan bindiga da su gaggauta sakin ɗalibai da suka kama a makarantun Kebbi da kuma jihar Niger. Yanzu kuma ga cikakkun labarin. Ana ci gaba da mayar da martani biyo bayan sace wasu ɗalibai da 'yan bindiga suka yi a wata makaranta a jihar Kebbi. A makon da ya gabata ne 'yan bindigan suka shiga cikin makarantar tare da awon gaba da malamai da ɗalibai kimanin 315. Tuni dai gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa hukumomin tsaro na aiki babu kama kafar yaro, inda suka ceto 47 daga cikin ɗaliban da aka kama. Tuni dai gwamnatin ƙasar ta gana da manyan hafsoshin tsaro. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci Sufeton Rundunar 'Yan Sandan Najeriya Kayode Egbetokun da ya janye wa dukkanin wasu manya da ke da kwalli a ƙasar nan jami'an 'yan sanda. A wata ganawa da yi da shugaban ƙasar, shugaban rundunar 'yan sandan Najeriya Kayode ya bayyana cewa za su yi biyayya ga umarnin shugaban ƙasar. Shugaban ɗariƙar Katolika ta duniya Papa Roma Bennett ya buƙaci 'yan bindiga da su gaggauta sakin ɗaliban da suka kama a makarantar sakandare da ke jihar Kebbi. Yana wannan jawabi ne a fadar Buckingham, wadda ke ƙasar Faransa. Ya bayyana cewa matsalolin tsaro ba iya Kiristoci ke addaba a Najeriya ba, har da sauran al'umman ƙabilu da addinai mabambanta. Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci a gaggauta kawo rikicin da sace-sacen da ake yi a cikin Najeriya. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya buƙaci gwamnatin ƙasar da ta gaggauta shawo kan matsalar tsaro, inda gwamnatin Najeriya ta bayyana cewa tana iya bakin ƙoƙarinta na daƙile matsalolin tsaron da suka addabi ƙasar. Ƙarshen labarin duniyar.